mai nishadi comedian present. Allah ko nawa ne wallahi Allah ka bani kuɗi na kan wajen wata nawa ina mun ka kuɗi ya ka zo ka raina mutane hankali so nawa ina ba ku ka raina mun hankali wajen wata nawa ina wallahi ba zan bada ba wajen wata wallahi ba zan bayar ba ka bayar wallahi sai ka bayar na ba da Allah ya tsina wallahi sai ka bayar wallahi ni da kudin nan sai a rayuwa ba kamar ka ga yacce za a yi kai na ga tuka kan wuka to wallahi duk inda kai sai na bi ka gaskiya faɗan na akwai abin dariya wallahi sai na bi ku na zai kasance ta